Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mutane na ga wani sabon tsari da na kawo muku wanda insha Allah za ka yi amfani da data kuma alhali wayar kama tana cikin jirgi, kun ga ba sai ka yi amfani da network ba ko kuma wifi, kuma normal insha Allah tsarin yana aiki. Idan har wannan shine farkon zuwan ku wannan tashar samun mai albarka, da Allah to ina buƙatar ku yi min sharhi, sannan ku yi like, sannan ku yi share domin wasu su gani kuma su amfana. Mu je cikin shirin kai tsaye. Yawwa da fara za ka shiga wurin kira, ma'ana wanda za ka sa lamba. Idan ka zo gun keyboard na wayar ka za ka danna star hash 4636 hash star. Yawwa idan har ka danna wannan to za ka ga wannan rubutukan guda uku sun fito. Ga yanan to wancan na farko wanda aka sa phone information. Yawwa ga can na farkon nan shi za ka taɓa. Idan ka taɓa shi kamar haka to zai nuna haka. Da fara sai ka fara sa wayar ka jirgi kafin ka zo nan. Idan ka zo ka lura sosai ga wani abu nan a ƙasa a kunne, to za ka fara da rufe shi saboda hakan zai sa idan ka buɗe abin gan ya buɗu. Yawwa abin da za ka fara wannan wanda na fara nuna maɗannan, kun ga yanzu na buɗe wancan, to amma duk da hakan na san ba lallai ne ya buɗu ba, amma bari mu gwada mu gani. Yawwa kun gani na fara rufe shi na ƙasan kenan, sannan yanzu kuma zan sake buɗe shi saboda in sake kunna wancan na sama, saboda in buɗe wancan ɗin normal kuma insha Allah ya buɗu. Yawwa yanzu gashi zan buɗe data. Wancan layukan guda uku su za ka taɓa, za ga an nuno ma enable data connection. Yawwa ce kun gani gashi na buɗe lafiya kuma ka duba can sama da kyau, ga yanan za ka ga wayata tana a jirgi ne, sannan kuma ga alamun data tana bugawa. Ka duba sosai za ka gani wayata tana a jirgi kuma sannan ga alamun data tana buga. To kun ga alamun cewa normal zan iya jaraba aiki da network kuma ko da a ce data tana kunne. To bari mu jaraba hakan ko a Facebook, kuma hakan insha Allahu zai taimaka wa mutane ƙwarai over. Bari ma a ce wayanka babba ne sosai, za ta fi tawa network a gaskiya. To amma bari mu jaraba. Kun gani waya na fa yana a jirgi ne, amma kuma gashi normal na shiga Facebook yana buɗe. Rududu sun ce yanayi na asali, to amma duk da hakan yana fa aiki. To idan har kun ji daɗin wannan bidiyo to da Allah ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi wal, hakan zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo a sanar da ku. Da Allah ku yi min share ɗin wannan bidiyo idan har ya burge ku, kuma insha Allah akwai bidiyoyi masu kyau da zamu